Baka fito ba, ban fito da kai ba. Kai wannan fa kai goge. Kana yi wai? A kaɗan yi hotuna ka tura min na tura a group ɗin zumunta. Ce sarki ya zo mutane haka sai kuna bacci bayi. Talakawan ƙasa kuna can kuna nan. Ya shiga cikin. Amma ya mu zaga ta baya mu. Dan kalle ka.